To fa jama'a ana cikin wata dai sai ga wata. Jam'iyyar NNPP mai adawa a Najeriya ta rasa gwamna ɗaya tilo da take da shi daga cikin jihohi 36 na ƙasar nan. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da ficewa daga jam'iyyar NNPP wadda ya lashe zaɓe ƙarƙashinta a shekara ta 2023. Abba Kabir Yusuf ya yi bayani akan dalilin da ya sanya ya yanke shawarar raba gari da jam'iyyar NNPP wadda ya kasance a cikinta tun a shekara ta 2022. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya aike da takardar murabus daga jam'iyyar NNPP a hukumance. Gwamna Abba ya danganta matakin da ya ɗauka da rikice-rikicen cikin gida da rikicin shugabanci da ke ƙara ta'azzara a jam'iyyar. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa na Facebook a ranar Juma'a 23 ga watan Janairun shekara ta 2026. A cewar sanarwar, gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanar da murabus ɗinsa a cikin wata wasiƙa da ya aika wa shugaban NNPP a mazaɓar Diso Caranci da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar ta Kano. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa murabus ɗin zai fara aiki ne daga ranar 25 ga watan Janairu shekara ta 2026. Bayan da gwamnan ya nuna damuwa kan yadda rikice-rikice ke ci gaba da girgiza jam'iyyar. A cikin wasikar da ya rubuta, gwamnan ya ce ya yi haka ne cike da godiya, inda ya sanar da shugabancin NNPP a hukumance game da matakinsa na yin murabus daga zaman mamban jam'iyyar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma nuna godiyarsa ga jam'iyyar bisa ba shi dama tsayawa takara tare da irin goyon baya da ya samu daga shugabanni da mambobin jam'iyyar a faɗin jihar ta Kano. Sannan ya ce har yanzu yana matuƙar godiya kan damar da jam'iyyar shugabancinta da mambobinta a faɗin jihar Kano suka bani. Sannan ya ce na kasancewa cikin tafiyar ta siyasa tun daga shekara ta 2022 da kuma goyon bayan fatan alheri da haɗin kai da aka nuna mini a lokacin da nake cikin jam'iyyar. Sai dai gwamnan ya danganta matakinsa da abin da ya kira rikice-rikicen cikin gida da ba a warware ba, tare da tsawaita shari'o'i da suka ci gaba da girgiza tsarin jam'iyyar a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya. Sannan a 'yan kwanakin nan jam'iyyar ta fuskanci matsaloli masu ta'azzara a cikinta sakamakon sabbin shugabanci da kuma shari'o'in da ke gudana, da dama daga cikinsu suna gaban kotun domin yanke hukunci. Sannan ya kuma ƙara da cewa waɗannan rikice-rikicen sun jawo ƙaruwar rashin jituwa tsakanin mambobin jam'iyyar, wanda ya haddasa rarrabuwar kai da kuma raunana haɗin kai. Sannan a halin da ake ciki kuma sanarwar ta bayyana cewa ficewar gwamnan ya zo ne tare da na 'yan majalisar dokokin jihar Kano guda 21. Sauran waɗanda suka yi murabus su ma sun haɗa da 'yan majalisar wakilai 8 da kuma shugabannin ƙananan hukumomi 44 a faɗin jihar ta Kano.